Idan yau ne farkon zuwanka a wannan YouTube channel ta Farin Gida TV, muna roƙonka da kai mana subscribing da alamar ƙararrawa domin sa kasancewa da wannan YouTube channel tamu. Adam A Zango tare da Rahama Sadau ashe suna soyayya. Ba ta haka ba, sai wani postin da ya wallafa a shafinsa na Instagram ne ya tabbatar da haka. Kan ya rubuta kasancewa sa tare da Rahama Sadau yana jin dariya ko da yaushe domin yana sa ran zai aure ta. Wannan magana ta girgiza matuƙa 'yan Kannywood, har yake kokarin cewa zai dawo da ita masana'antar Kannywood, alhalin an kore ta masana'antar Kannywood. Hotunan dai ga sunan kuna kallon su kamar haka, yadda ta dafa shi suka yi hotuna. Wannan hoton ya nuna suna tare ne na soyayya ne, kuma hotunan ba su jima ba. Ya wallafa su ne a shafinsa na Instagram, ita ma ta wallafa shi a shafinta na Twitter. Ita ma ta nuna cewa Allah ya yi wa Adam A Zango albarka, mutumin kirki. Kasancewar haka, Ali Nuhu gaskiya bai ji daɗi a ransa ba, sakamakon shi ma suna soyayya tare da Rahama Sadau, kuma shi ma yana kokarin dawo da ita Kannywood, ko dai saboda bakin mutane ne ba za a dawo da ita Kannywood ba. Ali Nuhu da Zango yanzu suna son Rahama Sadau, kamar yadda kuke gani ga hotunan su tare da Ali Nuhu a cikin jirgi. Lokacin za su bar ƙasar ne, za su tafi wata ƙasa, za su je za su ɗauka wani fim a can. A wannan lokacin ne Ali Nuhu ya tabbatar da cewa yana son Rahama Sadau. A kwanakin baya, in ba ku manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wata magana a shafinta na Instagram kan cewa Allah wadarai da fim ɗin Najeriya, ta koma Indiya da yin fim. Wannan magana gaskiya ya sa Ali Nuhu da Zango sun ja haushi matuƙa a cikin ransu. Za ta ce Allah wadarai da fim ɗin Najeriya. A wannan lokacin ne ta je ta Indiya domin ta shiga ƙungiyar Indiya ta fim. A lokacin har ta shiga aka ɗauki wani fim ɗaya da ita ta dawo Najeriya. Sakamakon suna soyayya da Adam A Zango ya dawo da ita, ake ƙoƙarin dawo da ita masana'anta ta Kannywood. Sai ku yi mana subscribing domin samun ci gaban wannan bidiyo.